alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 7 ga watan 1 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah ya kawo mu cikin sabuwar shekara, kuma za mu ɗora cikin shirin nan da muke yi mai taken na nesa albishirinku. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau muna zango na 2 kashi na 5. Idan ba a manta ba, wannan shiri ya karkata ne ga al'ummomin da ke nesa wanda suke aiko tambayoyi, sai muka ce ɗungurum bari mu yi ma addinin musuluncin ɗaukar ɗaki da yadda Allah. Duk wani abu da al'umma suke so su yi tambaya a kai, mu kawo shi yadda yake a Alƙur'ani. To, idan ba a manta ba, mun yi zango na 2, wato kashi na 1 har zuwa na 4. Yau a cikin zangon nan na 2 za mu yi kashi na 5. Shi kuma muna magana akan abubuwan da addinin musulunci ya tanada. Duk abun da ya baka umarni, Allah ya ce yi kaza ko bar kaza, to in aka samu kunci saboda fadin addinin musulunci, sai Allah ya bada sassabci, ya bada mafita. Ba a kulle ka gaza mahita. Nan umarni ne Allah ya bada, ya ce ku yi aure, ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masni wa sulasa wa ruba. Ya isa. Da Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum, ku aure abin da ya maku daɗi, ya lissafa tun daga 2 har zuwa 4 ya dawo kan 1. To wannan umarni da Allah ya bada, idan baka da hali sai Allah ya safke maka. Kuma wajen safkewai sai ya ce idan baka da wadatar da zaka auri mace ta kecere ni, sai Allah ya gaya maka to ka auri daidai ƙarhinka. Shine wa mallam yastati minkum qawlan yankihal musanati almu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Allah ce wa mallam yastati minkum qawlan, duk wanda bai da wadata daga cikin ku an yanki har musanati akan ya auri mace ta kecere ni, to fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Ya nemi wata tsaka tsami haka irin yar tallako haka dai biri boko mage bu gidanga, ya samu ya rage zahi da ita. Kenan addinin musulunci ya baka sauki. To sai ya zama kai dib ne, ba wai baka da wadata ba, komi baka da shi. Kila daga wani gida ake aiko ma tuwo. Don aka samu irin wannan matsalar, sai Allah ce abun ɗaya ake nema wurin ka kame, dan baka yi aure ba lahira Allah bai kama kai ce tunda baka yi aure ba bare kai ka wuta. Ka je kame wal yastafidil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah ya ce wanda duk bai da wadatar da zai aure ya kame har Allah ya wadata shi. Kenan addinin musulunci babu kunci cikin shi. Duk abin da Allah ya bada umarni ko yayi hani, da an ga wata matsala sai Allah ya baka wata mafita. Ba a kulle ka a hana ka kofa fita. A saurare mu rana ya ce kuma a ji abin da muke dauke da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 14 ga watan 1 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau ma kuma muna cikin shirin nan mai dogon zango, wato mai takin na nesa albishirinku. Yau muna zango na 2 kashi na 6. Kamar yadda shirin ya karkata akan al'ummomin da ke nesa masu tambayoyi dangane da addinin musulunci. Muka ce to za mu ɗauko addinin musulunci, duk wani abu mai alaƙa da addinin musulunci mu yi magana a kansa. Kuma ya zama online, duk inda kake a duniya za ka saurara. To mun faro daga abubuwa da addinin musulunci ya tanada a cikin wannan zango na 2, tun daga kashi na 1 har zuwa na 6 nan. Yana magana ne akan faɗi da addinin musulunci yake da shi da kuma yalwa. Kuma shi addinin musulunci bai da kunci, akwai mafita. Duk abun da Allah ya baka umarni ya ce ka yi, ko ya hane ka ya ce ka bari, to idan abun ya ƙiyuwa kuma Allah yana ba da mafita ya ce to a bule ta nan. A cikin zangon nan na 2 kashi na 6 za mu yi magana akan biyayya da Allah ya ce wato ɗa ya yi wa iyayensa. Iyayenka su ne sanadiyya na wanzuwarka, kuma suka lura da rayuwarka haka girma, to Allah ya lizimta maka wajibi ne ka yi masu da'a.
wasaina linsana biwalidayhi ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي إلي المصير. Allah da ya ce kai ma iyayenka biyayya sai ya faɗi munasaba da alaƙa da ta zama tilas ce kai masu wannan biyayya, aka tunatar da kai wani abu, aka ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, uwarsa fa ta ɗauke shi rauni akan rauni, lokacin ba zai iya motsi ba, ba zai iya magana ba, ba zai iya cewa ga bukatar shi ba, idan ma yana da wata bukata sai dai ya fashe da kuka kawai uwar ta yi tunani ta gano bukatai da wannan kukan, shi saƙon shi wannan kukan. Kuma yana iya zuwa tsakanin tudukan ɗaki da ɗaki ya toge ne ya kama ɓarsa kuka ba a san dalili ba. A ɗauke shi a bashi komi kawai ya ƙi yin shiru ya ta albakawa. Kaga in babba ne sai ka buge shi kace ta gidan uban da za ko ba haka ba, amma yaro ne sai dai ta tattale shi ba yadda aka iya, kai kuma ba abin da ka iya sai dai in ka ji kuka ka ji dala yaron na a ce shi. Wani cikin shi ke ciwo, wani wata matsala ce ta faru, wallahu ta'ala a'lam. To sai Allah ya tuna maka cewa ga wahalar da uwa ta yi, kai kuma uba kai ne dungurum domin da uwai da ɗan kaf kana ɗauke da su. Kakwai la'akari da wani hadisi da ya ce aka ce wai in aka ce wani ya tambayi manzon Allah a hadisin, amma fa jingina ma manzon Allah akai cewa wa zan fara kyautata ma sai aka ce uwa, ya ƙara tambaya sai aka ƙara ce mai uwa, ya ƙara tambaya sai aka ce uwa, sai da ya so uku sannan aka ce daga nan fa sai aka ce to daga nan ka kyautata ma uba, sai ake cewa to daga nan uwa ta fi uba muhimmanci. Wannan ƙarya ne. Uwa da uba tare Allah ya faɗe su, in aka ce bi walidaihi mahaifa ne guda biyu, wa bil walidaini ihsanan guda biyun aka faɗi. Kai hatta uwan ma da aka ce ka kyautata ma ita ma uwai ana so ta zo ta kyautata ma baban naku, da haka da kai da ita duka kuna ƙarƙashin mahaifin ne. To anan duk yadda Allah ya lizimta wannan biyayya sai Allah ya ce amma idan iyayen nan ka suka ja ka kan ka zo ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, to sai Allah a wurin duka ya baku yancin ku biyu. Bai ce ka wulakanta iyayen ba, bai ce kuma ka bi su kan abin da Allah bai so ba. Sai Allah ya buɗa maka wata ƙofa. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Su iyayen nan naka in suka ja ka suka yi kokari, shine wa in jahadaka, in suka yi kokari a kanka don ka zo ka bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, to a ɓangaren wannan bautai falatu ɗihu ma kakkai masu ɗa'a ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, amma kuma kakka wulakanta su ga yadda Allah ya ce. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah ce ka abokance su shine ka yi mu'amala da su a duniya ma'arufan da kyautatawa, shine duk abin da suke da bukata na rayuwa kana da halin shi taimaka su, sutura, wurin kwana, abinci, duk wani abu da suke bukata wanda kana da hali ka yi masu, amma kuma kakkaje ka bauta ma wani wanda ba Allah ba dan su. Shine wattabi sabila man anaba ilayhi, shine duk inda mutumin kirki yake ka bi hanya, shine ka bi hanyar manzon Allah, shine kuma ka bi hanyar duk wani mutumin kirki, su ka kyautata masu a duniyance, amma mu'amala ta ibada kuma kar ka bauta ma abin da suka ce maka, wannan ba hurumin su bane. Kenan kaga Allah ya baka mafita, su ma kuma ya ba su mafita don ba a ce ka wulakanta su ba. Saboda haka a saurare mu a gaba kuma za a ji wata mafita a cikin addinin musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.